to ubangiji Allah duk wanda yake wannan Allah ka haram, duk wanda yake kafirta iyayen annabi Allah ka haramta mai rahmar duniya da lahira. Waɗannan makiya annabi Muhammadu da suka dage sai sun kafirta iyayen annabi Allah kai mana maganin su. Yanzu an yi walƙiya kowa ya ga gaskiya, ɗayan biyu ne, in ma ka shigo cikin tawagar masoya manzon Allah, jirgin annabi Nuhu na masoya annabi ya kada ƙararrawa, in ma ka zauna a cikin fasikai mujrimai la'anannu wanda ba sa girmama iyayensu ballantana su girmama iyayen annabi. Da haka magana ce guda ɗaya, duk abin da za a yi in an ji an yi zafi a yi haƙuri akan iyayen annabi zami, kuma da za mu yi komai da a gaban mu kake faɗan wannan magana akan iyayen annabi da fiskanka zai gaya maka suwaye mu. Bayan mun baka nassi sai mun baka naushi, wallahi wannan yaqinan, wallahi yaqinan. Da aka yi wa ku rike annabi, mun fanshi annabi sallallahu alaihi wasallam da rayukanmu da mutuncinmu da iyayenmu da dukiyoyinmu da duk abin da muke da shi fansa ne gare ka ya Rasulallah, cikin kare mutuncinka, cikin kare mutuncin iyayenka, cikin kare mutuncin iyalan gidanka, cikin kare mutuncin matanka, cikin kare mutuncin sahabbanka ya Rasulallah. Dukkan abin da ya jingina da abu mai girma shi ma sai ya zama mai girma. Wa izzul abdi izzu malikihi, ɗaukakan bawa ɗaukakan ubangidansa ne. To alhamdulillah ya Rasulallahi, kullum muna faɗa uzurar Rasulallahi in qassartu fi wasfi fa inna jamalakum lan yusafa. Ya Rasulallahi, muna baka hanzari, annabi muna miƙa ƙoƙon hanzari a gare ka ya Rasulallahi, idan mun gaza gurin cika haƙƙinka da faɗan lahu ighlaqu ayarumu makhluqun thana'aka ba'da ma athna ala akhlaqikal khallaqu. Wanda kake zababban Allah tun kafin a halicci annabi Adam ya Rasulullahi kake zababbe, to bayan yaban da Allah ya maka ya Rasulullahi, akwai wani wanda zai iya yaban annabi irin yanda Allah ya yi wa annabi? Ballantana ya yabo wa manzo Allah sama da yanda Allah ya yi annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullahi, mun gode kuma Allah muna maka godiya da wannan baiwa da kai mana na samun sayyiduna Rasulullahi. Wannan baiwa da ya zama na Nana Amina ita ce ta haifo mana shi, wannan baiwa da ya zama na sayyiduna Abdullahi shine sanadin haifo mana shi. Maulan mu shehu radiyallahu ta'ala anhu, sahibul waqti wa sa'adatul anam, Alhaji Ibrahim Iyas radiyallahu ta'ala anhu yana cewa zamanu rasulillahi khairu zamani wa daibatu khairil khalqi khairu makani. Zamanin manzo Allah shine mafi alkhairin duk wani zamani, babu wani zamani da yake kunshe da alkhairi irin yanda zamanin manzon Allah yake kunshe da shi, saboda annabi na cikin zamanin. Wa daibatu khairil khalqi, kaga ɗaibar manzon Allah gurin da aka birna annabi, madinan manzon Allah, khairu makani shine mafi alkhairin dukkan gurare. Wallahi tallahi mu rike annabi. Allah bai ba mu ni'imar da ta kai annabi ba, Allah bai ba mu ni'imar da ta kai manzon Allah ba. In mun juya wa annabi baya wa za mu kalla? In muka guji annabi gurin wa za mu je? In muka bar manzon Allah wa muke da shi? Manzon Allah ya yi mana gatan da uba bai isa yi mana ba, annabi ya yi mana gatan da uwa bata isa ta yi mana ba, annabi ya yi mana gatan da dangi ba su isa su yi mana ba. Babu wanda yake tausayin bayi sama da annabi in ba Allah ba. Yawa, in ba Allah ba wanda yake tausayin halittun Allah irin annabi Muhammadu. Da haka shi ma Allah yana tausayin ka saboda annabi ne, da zai ga ka saba wa annabi bai ganka da annabi ba barin ka zai. Kuma kun san shi Allah tabaraka wa ta'ala in zai kona ka wuta ba an tausayin ka zai sa ka ne kawai ka rike annabi. Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, annabi kadai zan ganku da shi in san ku shiryayyu ne. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, in kun ce kuna so na, in ji Allah. Sai Allah ya ce to fattabi'uni, annabi ya ce ku bi ni ne gadar da zan sada ku da Allah. In Allah ya ganku da ni to kun tsallake, yuhibbukumullahu, Allah zai so ku. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah baya azabtar da mutane inda manzon Allah a cikin su,
wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Allah baya azaba wa mutane in suna istighfari. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, da a ce ya rasulullahi lokacin da mutane suka zalunci kansu sun zo gurinka, fastaghfirullah, suka nemi Allah ya gafarta musu a gabanka, wastaghfara lahumur rasulu, kai ma annabi ka sa baki kace to waɗannan bayi Allah a gafarta musu. Allah ya ce to daga na ganku da annabi ya ce in gafarta muku, lawajadullaha tawwabar rahima, za su samu Allah yana mai karban tubansu, yana mai gafarta musu. Allah ya ce kuma in kaga wanda baya son ya zo gurin annabi, to ka tabbatar la'alanne ne, fasiki ne, Allah ya yi fushi da shi. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi, in an ce musu ku zo mu tafi gurin annabi, mu rike annabi, mu je annabi ya nema mana gafaran Allah, lawwar usahum, sai su kada kai, ina mu ba ma neman taimakon Inyasi, ba mu neman taimakon Tijjani, ba mu neman taimakon Abdulkadiri, sai su ce ko taimakon wane, sai su kira sunan annabi. Allah ne ya ce masa wa qul yusma alaka, fada za a ji, wasal ka roƙa tuda za a baka, duk abin da ka roƙa zan baka. Allah ne ya gaya wa annabi. Bukhari, annabi sai ya ce ina roƙon Allah ka ceci Dr. Jaki da uwansa ya bar sai da tuna Amina. Ina hankalin mutane yake ne? Ina hankalin mutane yake? Wannan abun akwai cin rai wallahi. Allah yake gaya wa annabi sal tuda, roƙe ni ko me kake so zan baka. A lokacin annabi ya ce fa a fasa hisabin nan da shedan da kowa su tafi aljanna, Allah zai mai fa. Allah baya saba alƙawari. Allah baya saba alƙawari. Sal tuda, ka roƙi, ba a ce roƙi kaza ba, roƙi komai. Tuda zan baka komai. Habba mi wa annabi adalci yan uwa. Duk wannan abin da aka ba annabi ya kasa tunawa da sayyidina Abdullahi da sayyidatuna Amina. To bari ku ji, washfatu shaffa, nemi ceton duk wanda kake so zan baka cetonsa. Washfatu shaffa, nemi ceton duk wanda kake so zan baka. Allahu akbar. Annabi ya mance da sayyidina Abdullahi da sayyidatuna Amina. Kar ku cutar da annabi cikin iyayensa yan uwa. Kar ka yadda kana musulmi a cutar da annabi da kai cikin iyayensa. Wallahi wannan maganan ba gaskiya bane. Iyayen annabi yan aljanna ne, kar ka yadda wallahi. Karka yadda a ci amanan annabi da kai, a dinga cutar da annabi cikin iyayensa. Manzo Allah sai ce faqul, barkaji, annabi sai ce ya rabbi ya ubangiji, abinda nake roko, ummati ummati al'ummata al'ummata, la ilaha illallah. Me za mu yi wa annabi? Annabi yana cewa in ya tsaya a gaban Allah kana cikin wahala, kai zai kira, amma lokacin da zai ce ummati ya mance da sayyiduna Abdullahi da sayyidatuna Amina. Kai fa kawai sunan ka ɗaya daga cikin al'umman annabi, sunan sayyidatuna Amina wadda ta ɗauki wata 9 annabi yana kunshi a cikinta, sayyidina Abdullahi yana bayan annabi. Lokacin da annabi zai zo ya ce Allah al'ummata ya tuna da ni da kai da kowa ya mance da sayyidina Abdullahi, an yi wa annabi adalci. Don Allah ina magana da wahabiyawa masu hankali, ba irin 'ya'yan takarai ba wanda suke ba su uban ma ba su da shi. Domin akwai sirrin da shi wannan nagarin nan, abin da ya sa kuwa ga yana daga jijewa, kun san abin da tona mai asiri? Wallahi wannan kadiyar lokacin shi ya fito fili yayi ta magana ko ina, yana cewa iyayen manzon Allah kaza ne. Allah ya ce nuna mana iyayenka. Har yau ya nuna, sai dai an yi magana ya ce wallahi wane ma kawuna ne, wane. Lokaci a Gwallaga ya ce wai a titin Gwallaga a tambayi wance ma ai kawwan mamarsa ce, wance ma kawwan ma, aka ce a'a ai kowa ma yana da uwa. Uban muke so ka nuna mana ina uban yake, saboda ya taba manzon Allah kuma har yau babu shi wallahi. To anan abu ɗaya ne ishu. Allah ya ce bai turo da wani annabi kafin zuwan manzan Allah wa larabawa ba, haka ne? Allah ya ce ba za mu azabta bayi ba sai mun turo musu da manzo, haka ne? To Ibn Taymiyyah tambaya muke, don kar a ce fassararmu ne, bari mu duba maganan fatawa na Ibn Taymiyyah akan maganan ahlul fatarati. Su waye ahlul fatara? Su ne wanda annabawa suka yanke daga kan annabi Isa dan Maryamu alaihi salam zuwa ga manzan Allah. Wa'annan duka babu wani annabi a tsakani. Ibn Taymiyyah muna tambayanka, wai iyayen manzan Allah mu muka ce ba a tura musu annabi ba, ko kuma a'a wannan maganar haka take? Ibn Taymiyyah yace innal kitaba was sunna qad dallat ala anna Allah la yu'azzibu ahadan illa ba'da iblagir risala.
Allah baya azabta wani. Qur'ani da sunna sun nuna cewa Allah baya azabta wani mutum sai idan an kawo masa risala ya ƙi karɓa. Sai in an kawo risala ya ƙi karɓa. faman lan tablighu jumla lam yu'azzibhu ra'san, wanda kwata-kwata risalan bata zo masa ba, to shi wannan gabaki ɗaya bayi da wani zunubi, ma'ana ba za a azabta shi da abin da ba a turo masa ba. Haka Ibn Taymiyyah ya faɗa.